You know it's daddy, it's nake so Maryama, kar da ki juyan baya, binki nake ƙaunar ki nake Maryama, Maryama. Ke yake so Maryama, kar da ki juyan baya, san ki binki ke Ki ƙaunar ki nake Maryama, zuciya wuyayin ki take Maryama, baki na birgen ki ke Maryama, ruhi na ƙaunar ki take Maryama, sai kallon siffar ki take Maryama, baitocin ƙaunar ki nake Maryama, komai na domin ki nake Maryama, kalaman baki suna rike Maryama, kunne sautin jinsu yake Maryama, a rai har baki babu yake Maryama, kallon ki ke sana ji sanyi sarauniya ta taho sarauniya Maryama, Maryama. Maryama ce ya amince da ke zai yi kauna har cikin zuciya ta ya sanya sanki a zuci kin ga baya iya bacci balle ya ci abinci soyayya haɗin Allah ne wasu na shan wahala ne wantot kananan zaune kaga kayo riba ne kun sai ni so da kauna sillar an sasso duniya Maryama, Maryama kula da kauna da so tallafin tafiya M1 touch so yayya ce me ke ta zance ni M1 touch Mansira na kunne ne Mansira ne Mansira fatan alkhairi gare ku yan uwa akan so zuciyata nan ne kika je kin ka kwanta Maryama, a dukkan mata a hakika kin musrata Maryama, a kyau na tsura a hakika kin fi sigata Maryama, jiki da fata ta ciki kika bi kin ka kwanta Maryama, tsarin halitta a gare ki wace yar sarauta Maryama, idan na ganki bisa duniya kamar babu mata Maryama, Muhammadu Antoci mai yau kirki zan so ki fahimta Maryama, in kin aminta zuciya ta ciki san babu Maryama, Maryama, Maryama ke nake so Maryama, kar da ki juyan baya binki nake ƙaunar ki nake Maryama.